Allah ku yi hakuri da abin da kuke bukata wallahi za mu yi. Ai saurara. Muna shekara da shekaru mu samu haihuwa ba sai yanzu a ce a sati jariri kuma duk masu karɓar kuɗin fansa ina gaya muku ƙarshen ku ba zai kyau ba domin hakkin wani Allah baya bari akan wani. Na muka muku za ku dinga shiga kuna karɓe mana mutane kuna ba kuɗin fansa amma ya ku haura can gida ya ku ɗauke ya ku haura ku can sai a tafi ƙauyuka a rabda musu akan wani dalili ku je ku faya a can sama mana in kun yi samu ba tsoro ba shan kuma tsorata ne billahi lazi na tsorata ne ku sai kan bayan Allah waje ba su komai ba wallahi tallahi irin ku sai irin wannan sun kai ku wuta me jariri laifin me yayi laifin wannan shafar wani ne wanda ya gogo kudin fansa in ce na fansa a tsakiyar a bikin